to kasa 'yan siyasa ba mai kirki gaskiya gaba ɗayan mu. Wato 'yan siyasa na Najeriya wato yawanci akan yin gangamin masu hannu da shuni gallaza talaka. Kullum nakan faɗi wannan misali, in talakawa za su yi kansu adalci, a duba abin da ya faru a jihar Edo shekara 4 da suka wuce. Ɗan takararmu na APC yana jam'iyyar PDP, ɗan takarar PDP yana APC. Aka yi wani juya hali, aka zo abin da ban faɗa ba akan PDP da ɗan takararsu, sai aka zo ɗan takarar ta PDP da ba abin da mu ce a kansa ba ya zo ya mana takara, namun kuma da ya ci a jam'iyyarmu ya koma PDP ya kada mu. To amma dai abin da ke nufi, ya kamata mutane su gane cewa wato talakawa misali cewa a matsayinmu na masu hannu da shuni ba ma rigima da juna. Wannan rigima akan talaka take, ku si ta doke-doke a kansu akan shirme, a zo da ƙarshe kuma mu a sama mu daidaita. To kullum na kiran ya kamata talakawa su dinga koya mana hankali cewa kada faɗanmu na sama na masu hannu da shuni ya shafe su. Amma yawanci saboda jahilci sai ga har yanzu ba a daina irin wannan ba. Kai bige-bige da ɗan uwanka akan 1,000, 2,000, 10,000, su kuma a sama can mu manya mu je mu raba miliyan misali. To idan ana so siyasar nan ta gyaru, gyaran ba daga sama kaɗai yake ba. Talakan kansa sai ya gyara kansa, talakan kansa sai ya yi yadda kan cewa in mutum ya zo da kuɗi a karɓi kuɗinsa, amma an tabbatar azzalumi ne kar a zabe shi. Wannan shi ne zai kawo gyara. Idan ba haka ba ko idan talaka za su ci gaba da kowa ya zo ya abin da ya ga dama ya tafi, ko kuma haka kurum ba a san ka da sana'ar komai ba don ka shiga siyasa, a ganka da gida da mata da motoci abubuwa da yawa kuma ba za a tambaye komai ba. Kamar misali, yawancin talakawa ba sa tambayar dan majalisa. Misali na yi majalisa, da ne majalisa nan na kai har shugaban marasa rinjaye, amma ba na ji akwai lokacin da a mazaɓata aka tambaya ta ni menene ƙudiri, menene doka, menene ƙudirin doka, haka dai. Yawanci mutane ba ruwansu da wannan. Kowa shi sa nake cewa laifin na talaka ne da na masu hannu da shuni 'yan siyasa. Misali, mutum zai zo maka matarsa ta haihu asibiti, makarantar yara, ko ba shi da abincin da zai ci da sauransu, amma ba zai tambaya me kai da sauransu. Wato irin wannan abubuwan ya kamata gyaran siyasar Najeriya gyaran al'umma ne gaba daya. Kada talaka ya dinga cewa 'yan siyasa sun yi kaza ko 'yan siyasa su ce talaka. Gaba ɗayan mu ne sai mun haɗu mun yadda kan cewa za mu yi gyara yadda muke gina ake a ƙasashe da dama, yadda idan mutum yana ma'aikacin gwamnati ya wani abu ba daidai ba da kansa zai ce ya bari, ko kuma mutane su suna fushin su da sauransu. To amma idan mutum zai sato kuɗi ya shigo al'umma a ringa masa ana kambama shi, to irin wani abubuwan ba za su canja ba. So ya kamata mu gyara halayenmu, mu gyara 'yan siyasa din yadda za mu gyara 'yan siyasa, mun gyara halayenmu. A ce wayo ma ya san naki, irin wannan abin in mutane suka yi haka, ina ganin za a gyara siyasar tamu. Gaskiya yanzu babu adawa, shirme ake yi. Ina nufin shirme wato 'yan adawa 'yan PDP har yanzu ba su tashi daga baccin cewa an kada su zaɓe ba. So har yanzu suna ɗaukar kansu kamar a gwamnati suke. Kuma ita demokradiyya ba ta tafiya ba adawa. Saboda sun banmu muna kwance muna abin da muka dama a ƙasar nan, domin ba adawa, ba a sacewa komai, sai da muka hana ruwa gudu a ƙasar nan lokacin da muke adawa. Amma sun kyale muna abin da muka dama. To wannan ba taimakon mutane suke ba. Ya kamata misali a majalisa 'yan PDP su ringa sukan lamirin jam'iyyarmu. Duk abin da muka kawo dukkansa su soke shi, ba don komai ba don in suka soke shi ne za a yi daidai. To wannan shi ne roman demokradiyya. Amma gaskiya yanzu shirme ake. Yanzu ba a majalisa salin alin mun sa aljihu da abu da muke so sai ya zo ya wuce. Za ka kan cewa kamar lokacinmu har fita muke daga majalisa in an kawo abu mai doke-doke a ihu, amma yanzu duk mun sai su wannan su shiga.